abubuwa guda biyu, wanda yake son ya samu yalwar arziki, wanda yake son ya jima yana harka a duniyan nan, ya jima cikin lafiyarsa da kwanciyar hankali, ya sada zumunci. Wannan wa an yunsa'a lahu fi atharihi. Athar abinda ake nufi shine gunda ka taka an ka dauke kafarka, shi ake cewa da shi athar. To wannan wa an yunsa'a lahu fi atharihi din nan malamai sun faɗi abubuwa da yawa a kansa. Sun ce na farko ana nufin ka jima baka mutu ba. Na biyu, bayan ka jima baka mutu ba, Allah ya bakka da hankalinka lafiya kalau, baka rikice ba. Na uku, ka jima a duniya kuma kana da ƙoshin lafiya. Na akwai wanda zai jima a duniya amma sai ji shi baya duniya baya lahira. To ka jima a duniya kana cikin ƙoshin lafiya. Sannan ka jima a duniya baka samu ƙarancin abin hannu ba. Addu'ar da aka yi wa Anas ɗan Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace Allahumma akthir malahu wa waladahu. Yayi wa annabi aiki tun yana yaro, babarsa ta kawo shi tace ga Anas nan na kawo shi ka dinga aikensa. Ta kawo shi ta danka shi ga manzon Allah. Yau manzon Allah hidima daga sanda annabi ya zo har ya koma ga Allah, Anas sai da yi masa shekara 15 ne wa annabi hidima. Bai taɓa yin tuntuɓe ba a hidimar da yake wa annabi. Kawai wani guri ne na lokacin annabi zai aike shi, in ya ga yara suna wasa sai ya tsaya a yi wasa da shi. Sai dai ya ɗan yi jinkiri saboda ƙuruciya har annabi ya biyo sawu. In ya biyo ce ya haka, sai falla da gudu ya tafi ya je yi wa aikin ya dawo. To shi ne annabi saboda hidimar da yi masa ya masa addu'a. Ya ce Allah ka sa ya samu kuɗi masu yawa. Allah ka sa ya